Allah ya yi halitta. In ka yabba halittar nan za ka rabauta a duniyar nan. Baban Fadima ne mai Umar har da Aliyun nan. Batu na halitta daga kan ɗahe an rufe babin nan. Domin daga kansa ilahu ya ce ya gama surar nan. Alƙawi sadauki wanda kafirai ke yin shayin nan. Halitta rabbi nuna halittar nan. Halitta Allah ya yi halitta. Ina yawan tunaninka, kai ma ka dubi tsarinka. Amo daga sautin muryarka, ina gwanina na ce ga ka. Wanda duk ta kula ka habibi, akan ka ba zan bar ta ba. Idan akan ka ne komai wahala ni ba zan huta ba. Rashin ka zan jinya, kana da alkunya. Kin hali da tarbiyya, a gaban ka dole Na gode ma halitta Allah ya yi halitta. Banga kamar ka ba ban samu ba, maza dubu ba za su kai ka ba. Halitta Allah ba ta wana ba, kai na rike ɗaya ban bar ka ba. Rinsi kuma dukkan wuya, har abada ba zan bar ka ba. Dare da rana ina tunana, rabo da kai ba zan so shi ba. Allah ya yi halitta, ni kuma zan yi yabansa. Halitta Na gode ma aboki na gode. Baby boo na gaida ku. Allah ya yi halitta. halitta ya bani fari mai kyawu. Ku ganni, na ce ku ganni. Daga maza sun ganni za su ce an yi halitta. Halitta